sun yi faduwar da ba su taɓa yi ba tun shekarar 1990. A cikin rahotonta na baya-bayan nan na wata-wata, hukumar ta IEA ta ce sannu a hankali kasuwar man fetur ta duniya za ta farfado daga matsalar da rufe mashigar Hormuz ta jefa ta idan har aka kulle yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran. The IEA says the US-Israeli war with Wakilin Iran BBC ya ce hukumar ta ce yakin Amurka da Iran ya haifar da gagarumin cikas a kasuwar mai ta duniya. Hukumomin lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na neman wata yarinya 'yar shekara 6 da ke dauke da cutar Ebola wadda aka sace daga cibiyar kula da masu cutar da ke lardin arewacin Kivu. Hukumomin sun ce wasu mutane masu dauke da makamai ne suka sace yarinyar da mahaifiyarta daga asibiti. Jami'an lafiyar sun yi gargaɗin cewa gano yarinyar na da matukar muhimmanci ga lafiyarta da kuma taimakawa wajen dakatar da bazuwar cutar. Authorities say the child had tested positive for the virus. Wakiliyar BBC ta ce hukumomi sun ce gwajin da aka yi wa yarinya ya tabbatar da tana dauke da cutar Ebola, sun kuma buƙaci al'ummar yankin da su ba da duk wani bayanin da suka sani kan inda yarinyar take. To labaran na zo maku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An gurfanar da wani dattijo ɗan shekara 66 ɗan ƙasar Rwanda a gaban kotu a Netherlands, inda ake tuhumar sa da hannu cikin kisan ƙare dangi da aka yi wa mutum 3,000 'yan ƙabilar Tutsi a shekarar 1994 a ƙasar sa. Wanda ake zargin Eugene N ya musanta dukkan zarge-zargen da ake masa da suka hada da satar dukiyar jama'a a gabashin Rwanda. Kuma yanzu yana ɗauke da takardar zama ɗan ƙasar Holland, ba za a iya ta sakiyarsa zuwa gida ba. Ghana na karbar bakuncin wani babban taro kan shari'a biyo bayan wani gagarumin kuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya amince da fataucin mutane da bautar da 'yan Afirka a matsayin babban laifin cin zarafin bil'adama. Shugabanni da masana tarihi da masana harkokin shari'a daga kasashe sama da 80 na taro a birnin Accra domin tattauna matakai na gaba da suka hada da biyan diyya. Taron da yana zuwa ne bayan kasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya 123 sun goyi bayan kudirin a watan Maris. Sai dai kasashen Amurka, Isra'ila da Argentina sun kada ƙuri'ar rikin amincewa da hakan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla a gaishe ki Rabi a takabiranka da labaran duniya. Shugaba Trump ya yi gargaɗin cewa a shirye yake sake dawo da kai hare-haren soji kan Iran muddin ƙasar ta ki mutunta dokokin yarjejeniyar da ake ƙoƙarin cimma. Yana waɗannan kalamai ne a taron ƙasashen nan 7 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya wato G7 a Faransa. Kwana biyu saura su sanya hannu kan yarjejeniyar tsayar da yakin da Iran kafin a cimma ta dindindin. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi. Da yake jawabi tare da takwaransa na Masar Abdul Fattah al-Sisi, Mr. Trump ya ce idan Iran ba ta yi abin da ya dace ba zai musu ruwan albarusai da jefa musu bama-bamai. Ya kara da cewa ba wai an cimma yarjejeniyar karshe tsakaninsu da Iran ba, kuma Amurka ba za ta zuba jari a kasar ba. Wannan na zuwa ne bayan rahotannin da ke cewa Amurka na shirin ba da damar zuba jari a Iran, wato sakayya kan amincewa yarjejeniyar. Sa'o'i kaɗan bayan nan kuma a karon farko cikin watanni biyu an ga tankoki mai 3 na Iran sun wuce ta inda jiragen sojin ruwan suka toshe. A yanzu dai kusan jiragen ruwa 600 na tsaye a mashigar ta Hormuz waɗanda ba su wuce ba. Tun dai a watan Afrilu ne Amurka ta toshe tashar ruwan ta Iran inda babu jirgin da zai shiga ko kuma ya fita. Kuma rahotanni na cewa har yanzu suna wannan wuri har sai an rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yakin wanda ake sa ran za a yi a ranar Juma'ar makon nan a ƙasar Switzerland. Ko a jiya dai Mr. Trump ya ce Iran ba za ta taɓa mallakar makaman nukiliya ba ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar. To amma abin a zuba ido shine martanin Iran. Kan batun Isra'ila kuwa a taron manema labarai na haɗin gwiwa tsakanin sarkin Qatar Tamim bin Hamad bin Khalifa Al Thani, an jiya Mr. Trump na sukar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu kan harin da Isra'ila ta kai Lebanon, ya kuma ce kasar ta jima tana fada da kungiyar Hezbollah kuma an kashe mutane da dama. To a gaishe ki Badariya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton. Idan muka je Najeriya kuma mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban kungiyar Jama'atul Nasrul Islam JNI Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar da kuma kungiyar limaman Katolika ta Najeriya CBCN sun nuna damuwarsu kan yadda matsalar tsaro a sassan kasar ke ci gaba da taɓarɓarewa duk da kokarin da ake na magance matsalar masu aikata miyagun laifuka. Kiraye-kiraye na zuwa ne yayin da majalisar dattijai ta dakatar da hutun da take yi tare da kira ga 'yan majalisar su dawo domin su yi zaman gaggawa kan muhimman batutuwa musamman matsalar rashin tsaro a faɗin ƙasar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
A jawabansu, shugabannin addinan sun buƙaci gwamnatin Najeriya ta ɗauki matakan gaggawa don daƙile tashe-tashen hankula a faɗin ƙasar tare da dawo da zaman lafiya. A cikin saƙon murnar shiga sabuwar shekara ta musulunci, mai alfarma sarkin musulmi ya ce yanayin tsaron ƙasar na buƙatar haɗin gwiwa. Farfesa Khalid Abubakar Aliyu shine sakataren ƙungiyar Jama'at Nasarar Islam, ya kuma yi min ƙarin bayani. Sarkin musulmi yana cikin alhini da tashin hankali a bisa taɓarɓarewar tsaro da ya cinyewa, to shine ya kira cewa lallai farko dai tukunna su musulmi su tsoron Allah a koma ga Allah, kuma ya umarci cewa tun daga wannan juma'an nan da za ta zo ya zamanto khutbar da za a yi ta zamanto tana da alaƙa da wannan taɓarɓarewar tsaro wurin jan hankali. Hakanan kuma su limaman masallatai na wato yau da kullum na 5 salawat to a shiga yin kunuti a bayan kowace sallah, wanda wannan dama suna ce an sani aka shiga cikin halin firgici da tashin hankali akan yi, kuma an kira shugabanni da wannan wato harkar tsaro take hannu da su tsoron Allah. Babu walwala cikin al'umma, duk ko ina wannan taɓarɓare harkar tsaron nan ta galabaitar da al'amuran, to shi yasa aka yi amfani da wannan dama aka yi wannan kira. Haka zalika ita ma kungiyar limaman cocin katolika ta yi kiran ɗaukar ƙwararren matakai domin a cewar ta 'yan Najeriya sun gaji da kashe-kashen da ake ci gaba da samu a ƙasar. Reverend Joseph John Hayab shine shugaban kungiyar Kiristoci kan ta arewacin Najeriya, kuma a cewarsa kiran ya zo a daidai gaba. Ana kuka ana kashe mutane, ana kuka ana sace mutane, har ya kai inda yan bindiga yanzu suna iya kama kamar jami'in soja da major general, duba wulakanci da aka yi masa kamun ya rasu. To wannan ya nuna da cewa babu wani ɗan Najeriya da ya tsira, shi yasa su ma sun hada muryansu da sauran muryoyi suna cewa gwamnati ta nuna ita gwamnati ce ta kawo karshen kashe-kashen nan. Ba wai ba mu gode da kokarin da jami'an tsaro suke yi ba, suna kokari, amma dole ne kuma mu fuskanci gaskiya. Duk da kokarin da suke ce suna yi, har yanzu dai ana kashe mutane. To Reverend, wannan kira na zuwa ne a daidai lokacin da shi ma mai alfarma sarkin musulmi ya yi kira da ɗauki matakan gaggawa don daƙile matsalar tsaro. Shin kamar baka ganin akwai buƙatar a ce a yi kiran haɗin gwiwa tsakanin ɓangarorin addinan biyu domin watakila a ce kiran ya fi yin tasiri ko ya fi yin ƙarfi? Wannan abin da ya faru ya nuna da cewa dukan mu kowa ya ji jiki, dukan mu kowa abin ya dame shi, dukan mu kowa yana so a kawo ƙarshen wannan mukuntan. Ina tare da wata shiri da sarki musulmi na sane da ita, wanda akwai bishops da limamai da muka yi wani tafiya kwanaki mun je London don mu zo mu yi tunanin me ya kamata a yi a Najeriya. To irin daya daga cikin abin da mun yarda za a yi shine za mu rika yi kira tare. A gefe guda kuma majalisar dattawan kasar ta baiwa sanatoci umarnin dawowa majalisa nan da ranar Talata 23 ga watan Yuni. Bukatar da shugaban majalisar dattawan ya gabatar na zuwa ne a yayin da ake samun karuwar nuna damuwa kan matsalar tsaro da kiraye-kirayen daukar kwararren matakai kan ayyukan ta'addanci da na 'yan bindiga. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya. To rahotanni daga Najeriya a jihar Plateau da ke tsakiyar kasar sun sanar da kashe basaraken gargajiya na Gwande da ke karamar hukumar mulki ta Bokos da wasu 'yan bindiga suka yi. An da ya kashe hakimin Saf Samuel Alaket a cikin wani hari na kwanton bona a ranar Litinin da yammaci akan hanya bayan ya dawo daga taron sarakunan gargajiya a Dafo. Ga rahoton Abdu Halilu. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da gudanar da bincike game da wannan lamari, a yanda al'ummar yankin ke cikin jimamin wannan rishi da suka yi bayan mutuwar basaraken. A can James Ange shine shugaban kungiyar kare al'adun gargajiya da ci gaban al'ummar yankin, ga kuma ƙarin bayanin da ya mini kan wannan lamari. Yadda abu ta faru ya fito mitin ne na traditional council, kuma hanya inda zai koma nan ta wurin sha ta gada, to shine aka atakin nashi, aka ambushin nashi. Kamar zuwa yanzu samu wasu daga wanda suka yi hari? Ba a samu ko ɗaya ba kam, amma ana kan bincike. Yaushe ne wannan lamari ya faru? Lamari ya faru shekaran jiya kenan, ranar Litinin kenan. Kama a matsayin shi na basarake dama yana da ko wata rashin jituwa ne da wasu mutane? To, ka san yanayi da muka samu kanmu a cikin ita hukumar Bokos ɗin, abubuwa suna faruwa kowane irin
yanayi. Baya an kashe wani malamin addini, an kuma an jima an kashe wayansu suna zuwa daga ina na samu